Shagwan Aurin Tungare shi da bakon shagwan yan sanda a cikin garin Kano da ke gidan Kalliki a nan jihar Kano. Ga bakon yan sanda nan shi da shagwan Aurin Tunga yanzu za a fara wasa insha Allah. Asara su biyu suna cikin fili domin fara wasa a wannan rana ta Lahadi a nan jihar Kano da ke gidan Kalliki. Ga wasan nan dai za a yi tsakanin bakon shagwan yan sanda da ke bangaren arewa ga shagwan Aurin Tunga da ke bangaren Gurmada. Ga wasan nan za a yi a yau ranar da ake ajo na Ramadan a jihar Kano. Ga wasan nan dai za a fara. Ga wasan nan kuna gani kirmi biyu za su domin bambance bani a cikinsu. Ga shi nan rabali ya hura an fara wasa an take wasa domin ci gaba da fafatawa. Ga shi nan To bago yan sanda. Shagwan Aurin Tunga daga bangaren Gurmada, ga bago yan sanda nan daga bangaren arewa. Ga su nan su biyu cikin lalura. To faduwa Allah ya kawo ta ko ta yan gori ne amma targade garaya Allah shi kare. Ga wasan nan kuna gani ana ci gaba da babatawa. Ga wasan nan dai ga su nan kowa ya san kowa. Ga wasan nan dai karta san kar. Awon shagwan yan sanda gashi ga awon shagwan Aurin Tunga. Shagwan Aurin Tunga daga bangaren Gurmada, ga bawon yan sanda nan daga bangaren arewa. To arewatawa na salati, arewatawa na salati. Ga Gurmada can na kuka. To ga wasan nan ne an take. To ga wasa nan, ga wasa nan, ga wasan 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 nan. Gashi nan ana ci gaba da fafatawa. Ga wasan nan dai kuna gani ana ta fafatawa ana dauki ba daɗi tsakanin su. Ga wasan nan dai kuna gani har yanzu babu wanda ya kai ma wani hari domin kowa ya san kowa a cikin su. To ga wasan nan kuna gani ana ci gaba da ga wasan nan kuna gani. To shagwan Aurin Tunga bago yan sanda. Ga wasan nan ne ga rafali ya hura domin tsaya a sharuwa. Ga shi nan kowa yana kallo sai a ce a sharuwa domin dawowa ci gaba da wasa tsakanin bagon yan sanda da shi da shagwan Aurin Tunga. Ga wasan nan dai an dawo turmi na biyu domin ci gaba da fafatawa a wannan rana ta Lahadi a nan garin Kano da bagon shagwan yan sanda da shi da shagwan Aurin Tunga. Ga wasan nan dai an dawo turmi na biyu yanzu za a ci gaba da fafatawa. Ga wasan nan dai kuna gani rafali ya hura musu domin ci gaba da fara wasa, ci gaba da wasa turmi na biyu. Ga shi nan rafali ya hura musu an koma wasa domin ci gaba da fafatawa. To bagon yan sanda. Ga shagwan Aurin Tunga, bagon yan sanda, shagwan Aurin Tunga. Ga wasan nan ne kuna gani ana ci gaba da dauki ba daɗi tsakanin su. Ga shi nan an koma turmi na biyu domin ci gaba da fafatawa tsakanin bagon shagwan yan sanda da ke bangaren arewa, shagwan Aurin Tunga da ke bangaren Gurmada. Ga wasan nan dai kuna gani to yan kallo. Kudawa na salati, kudawa Gurmada na salati, Gurmada na salati. To bakon shagwan yan sanda, ga wasan nan dai, ga wasan nan dai. Na nesa zaburo kai kallo. Ga wasan nan dai ana ci gaba da dauki ba daɗi ana ta fafatawa tsakanin su. To bakon yan sanda. To bakon yan sanda. Shagwan Aurin Tunga bakon yan sanda. Ga bakon yan sanda, ga shagwan Aurin Tunga. Bagon yan sanda shagwan Aurin Tunga. To bagon yan sanda. Ga shi nan kowa ya san kowa. Har yanzu babu wanda ya ƙara kai ma wani farmaki. Wannan shi ne turmi na biyu, wato shi ne turmin ƙarshe domin tsayawa da wasansu. Ga shi nan ana ci gaba da dauki ba daɗi. To bagon yan sanda.
nan ne sai zaburo kai kallo ga wasan nan ne kuna gani ana ci gaba da fafatawa rafali ya hura domin su tsaya su ƙara sabon shiri to rafali ya hura domin an raba su wasan babu kisa tsakanin su gashi nan an raba wato an hura musu rabawa babu wanda ya buge wani tsakanin su ga wagwayen sanda nan da shi da shagwaurin tinga suna tattaunawa kasa da za a ci gaba da fafatawa tsakanin su abba shagwan roget da shida ga wasan nan dai to gashi nan shi ma ya rukuna yana daga hannunsa domin samun yan kallo james nan ya daga hannunsa a dogon cisco can shi ma yana zagayawa to ga wasan nan dai rafali ya hura musu domin ci gaba da fafatawa a wannan gasa ga wasan nan kuna gani ana ci gaba da dauki ba dadi to ga abban lungu nan to ga wasan nan dai abban lungu da shida dogon cisco ga wasan nan ya kare abban lungu ya buge dogon cisco ya buge abban lungu a yau dake jihar kano ga wasan nan kuna gani wasa dambe ya kare asinai yana auta inda gobe fa kana da dambe auta da auta gobe kuna da dambe to ga dambar nan auta dan digiri wa ka zaba autan arewa ko autan inda daya burbuwa a jirgin sabi ji gadabannan alimai shago alimatan sadda alimai shago alimatan sadda wallahi alimatan sadda alijari yana kallonka masarki idan kana yi kai manaja na kallonka alimai shago manaja na kallonka wallahi kudawa sai alijari suna kallon alimatan sadda wallahi bagwari bagwari yace yana kallon alin dan shago bulo uba bagwari yace dan alba uba ruwa ne shafa wannan garo ba zai to ka dabban nan alin ba ta isakka alin dan shago alin ba ta isakka alin dan shago dan kallo nan da kuma kowa ya san kowa a gaban ku an fi shekara goma ana dabban nan kowa ya san kowa ɗan kallo alin ba ta isakka alin dan shago to sannan yara yan dambe ba gobe idan Allah ya kai mu karfe 4:40 ko na ro tabbatar da yana gidan dambe dan kallo yan dambe yara kanana karfe 4:40 zuwa 5 ko na yaro ya kwada rigarsa sannan manyan madambata karfe 5 autan inda dan mana kana gidan dambe autan arewa karfe 5 kana gidan dambe dama shi safara ba bukatar ka ga mushi abu kamar da tudiwa ko zuwa gida safara karfe 4 ma shi yana gidan dambe alin ba ta isakka a shigo da wuri Nobody is a cop.
Thank you.